Turkashi, jarima momi gombe ita ce wacce ta fice a masana'antar kannywood a waɗanda suka ziyarci ƙasar Nijar a wannan sallar. Masu kallon mu, ku bai ma a cikin shirin mu domin jin abin daɗi da jarima momi gombe ta yi a ƙasar Nijar. Shirin mu leƙa magana kenan kuke kallon da yake zuwa kai tsaye daga tashar tamu ta Kano Kannywood TV wanda muke leƙa cikin masana'antar Kano, muke hango rayuwar da jarumai ka ciki da abubuwan da ka faruwa a cikin masana'antar kuma muke sanar da ku. Masu kallo a yawon mu ne na shafukan sada zumunta da muka leko muku wannan al'amari da ya faru na farin ciki ga jarumar momi gombe zuwan ta kasar Nijar. Sai dai idan wannan shine karin ku na farko na kallon shirye-shiryen mu da ku kokari ku danna subscribe da alamar karra da kuma like a kowane lokaci domin kasancewa tare da mu. Domin korafin ku kuma kwa iya mana comment a comment section din mu. Abin burgewa, abin nishadi, abin ban daɗi da jaruma momi gombe yadda ta kasance a ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar ta zamanto wa jaruma momi gombe tamkar gida ne yayin da ta je ta saki jiki faram-faram da mutane, inda matasan Nijar ɗin maza da mata suka fito suka dinka yaba wa jarumar ganin yadda ta karɓe su a zuwanta ƙasar ta Nijar. To jama'a ga authentic ga momi gombe, kai ni dai na ji daɗi haduwa ta da momi gombe saboda ta saka min wuska, aka ce shi huda wuska ta huce ta tabarma saboda na ji daɗin yadda ta karɓe ni ta mutunta. Salamu alaikum mai fan mai zamur mai zaboni mata nugoti a yaran gaba yi kan nogo ga yaran biki no harai no na yi wai mun bi gombe ifa gwari zar sanno walmat ingan dinga bonkan ade kula ko gunda harai to ya yadin hayadin nogo ga mama. To kun da karan daga cikin irin yaban da jarumar momi gombe take sha a ƙasar Nijar na matasan Nijar yadda suka rinka yaba mata domin sun ji daɗin kasancewa tare da su. Kada ku manta da kasancewa tare da tashar Kano Kannywood TV domin sanin halin da jaruman masana'antar Kano daga ciki a kowane lokaci da kuma kowace rana. Muna godiya yadda kuke ba mu gudunmuwa a kowane lokaci.